Autan Umar Shareef Studio. Autan Shareef ne S-Abba. Zuciya kin cika ta da kogin shauƙi, je take kin daɗa mata tsantsar sanki. Zuciya mata jin kamar ke, Zulfiyyah kin zanto da banke. Duniya zan bar da bake, kin zama min tankar rayuwata. Zuciyata ke ɗaya kin cika ta, babu ko ɗai ke kika mallake ta. Ke kaɗai dai ke ce mallakinta, Zulfiyyah ni dai ke ce rayuwata. Ba kamar ke, ni dai ba kamar ke, ba kamar ke, ke ce jarumata. Ba kamar ke, na ce ba kamar ke, ba kamar ke, ke ce rayuwata. Zuciya kin cika ta da kogin shauƙi, ke kaɗai kin shige mini rayuwa, da hankali har ta kai muga shakuwa. Zuciya kin cire mata damuwa, farin ciki gare ki take samuwa. Kin zama min tamkar ke ce uwa, tunda ke ce kika zame mini mai kulawa. Ba kamar ke, na ce ba kamar ke, ba kamar ke, ke ce rayuwata. Zulfiyyah, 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 Zulfiyyah. Zuciya kin cika ta da kogin shauƙi, je take kin daɗa mata tsantsar sanki.